masoya masoya masoyan bashir mahadawa ba za ni manta kun mini rana masoyan bashir mahadawa hayya hayya ba za ya manta kun wasa rana masoyan bashir mahadawa hayya hayya ba za ya manta kun wasa rana da fara za na sanya wa Allah shi ne yake akan lamurana ranka yin dubu na salati kalin ka yi ga abanana isa da dukkanin alinsa har sahaba sun masa rana gani ne bashir madawa ne ba ni manta kun mini rana ne ban shiru akan mabiyana har kayi mai ina mai dawa masoyan bashir mahadawa hayya hayya ba za ya manta kun wasa rana ni dole za na gaida masoya kun kai ni inda ban yi zato ba son ku kun gaye mini rana kowa ya bar ku bai huta ba ni ba kuɗin da za na biya ku amma inda ku ba zan koka ba kowa yake da ku ya dace kuma ga ku ne ba zan kasa ba gani ne bashir yaro ne koyo nake ina rerawa masoyan bashir mahadawa hayya hayya ba za ya manta kun wasa rana ga kinuwa da shi daga Allah kowa haɓarsa zai dafawa Allah ya ban ba zan ɓoye ba kai ma kira ba za ka rasawa waiwaye a dogon tafiya ai ba na raina baiwar kowa inda lokaci na zan yi amma sai idan kuna dafawa rayuwar ma'aita aro ce ko so duniya yana komawa masoyan bashir mahadawa hayya hayya ba za ya manta kun wasa rana so ina kiran shi makaho amma ne gare ni kun na gata waka nake kuna turawa gashi kasa kasa akwai wakata waɗansu da ido na gaisu wasu nema suke su san fuskata mai haƙuri zama na amana kun san duniya zaman makaranta gani inda dinnin zaga sai su ce bashir madawa masoyan bashir mahadawa hayya hayya ba za ya manta kun wasa rana kima bari a yi wasu rake gashi gare ku ne nake dukawa kwacce ya bi ku mai hutawa ai mun san da ba ku masu iyawa idan shirin mu aina daban ne ai tafiyar mu ce a koyawa amma kar ku ce da ni sarki ne ku yi fatan ilahu ya dafawa inda har akwai kurabin mu ai kuma babu wanda zai ɗaukawa masoyan bashir mahadawa hayya hayya ba za ya manta kun wasa rana farko na sa mutanen Nijar kasar mu kun mini rana sai mu je a birnin Libya kun share dukkanin kukana ku taimuwar ina gaishe ku ba ɗaya da zan kira makina sai mu je a birnin Kamaru Ghana Algeria har Gabon Najeriya mu sauke gona ai ne ba ni manta kun mini rana masoyan bashir mahadawa hayya hayya ba za ya manta kun wasa rana Abdulrazak kwace zafafa ai ne ba ni manta mini rana an buga an gwara bi samu ba za ni manta kamin rana da Aliyu an gwara bi ai ne ba ni manta kun mini rana
Abdulrahman angon mina